نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da wannan lokaci barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 122 majalisun mu na 122 wanda kuma idan ba manta ba muna karatu a littafin da ke bayani game da jingina da ake bayarwa ta kadarori da kuma abubuwa da suke tsayawa a matsayin dukiya. Mun yi bayanan abubuwa da yawa na babin jingina, amma abinda muka fi yawan yin bayani shine gona. Hadisan da aka kawo sati biyu baya sun fi bayani akan gona. Me yasa? Saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutanen Makka da mutanen Madina, su mutanen Madina garin su ne, mutanen Makka suka same su anan, ko da dai nau'o'in abubuwan da suke yi ta fuskar noma iri ɗaya ne, ma'ana harka ce ta noman dabino da noman inibi. Makka haka suke, haka su ma Madina haka suke. To da haka nau'o'in iri ɗaya ne. To sai ya zanto akwai yanayi da al'adar da su mutanen Madina suke a kai, wanda ya zanto mutanen Makka sun zo sun ɗora akan wannan, wanda akan wannan ake yi. To in kun kula mun fi bayani akan abin da ya shafi harkar gona, bayar da gona a matsayin jingina ko bayar da gona a matsayin haya. To musamman ma dai rana ita yau abubuwan da muka karanta suna da alaƙa da wato aron gona da sigogin da shari'a ta hana da kuma wanda ta bada dama. Wanda ta bada dama shine kamar shay'un ma'lum, zai iya zantowa kuɗi, kamar yadda a wata riwaya ya sarraha ma ya ce azurfa. To in kuɗi ne babu laifi, to amma a yi sharaɗi akan za a noma za a baka 1/3 abin da aka noma ko 1/4 shine shari'a ta hana. Me yasa? Akwai garari, me yiwuwa akwai yanayin da shukar ta yi kyau amma dab da an kusa morarta sai ambaliyar ruwa ko wata ja'iha ta faɗa wa amfanin, to kuma zai zanto shi mai gona har yanzu tashi ce, to kuma kai wahalar da kai tsawon watanni fa kaga ka sha wahala, kuma sannan a zo a raba wannan abin a bayar, to shine shari'a ta kalla. A wasu hadisan ma har sharuɗa ake ce nan yankin nan ɓangaren naka ne, ni kuma nan ɓangaren nawa ne, zai zanto an ba da ɓangarori. To sai ya zanto nan ɓangaren sai ya zo da abubuwa mai kyau mai gona ya mora, nan ɓangaren wanda shi ne shi kuma ya ari gona ya noma, shi kuma sai ya zo da abubuwa marasa kyau, sai ya zanto ya yi asara dai. To kuma in ya zanto ya yi asara an shiga haƙƙinsa, to maimakon haka sai shari'a ta sai ta hana. To a yau al-Imam Ibn Majah Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, ya kulla mana babi wanda yake bayani game da wani unwani. Karatuttukan mu na yau suna da alaƙa da yadda gwamnati take da fawa ko ƙarfi wajen raba filaye da kake gani, in dai ba filinka da ka saya ba, dama ɗayan biyu, ko dai dama can gida ne ka gada ko ka saya a wajen wani,
ko kuma ya zanto gwamnati ce ta sayan maka ka saya ko ta baka kyauta. Duk abin da yake na gwamnati zaka ji ce wannan na gwamnati ne, ba zalunci bane, ba laifi bane, haka yake. To amma kuma akwai ihya'ul ard. Ihya'ul ard shine ka je daji, ko da dai dajin ana cewa na gwamnati ne, amma sai ka je sai ka haƙa rijiya. To wannan rijiyar yanzu taka ce, kai ka haƙa ta mallakin ka ce. To ita rijiyar daidai iya ina ne faɗin da zai zanto naka ne, wato iya baki rijiyar ko gefen rijiyar ma akwai inda yake naka. To duk za mu karanta insha Allah. Ko kuma ka je ka dasa bishiya. To in ka dasa bishiya, iya gindin bishiyar ne naka ko akwai wani kewaye da ya zama naka. Idan gwamnati ta same ka da kayanka tana buƙatar gurin ko ta hanya ko wani abu, to yanzu sai ta saya a gurinka, ma'ana sai ta biya ka, kuma a mafi yawan lokaci tana biya ka kuɗaɗe masu yawan da sun mafi naka. Da haka wannan babu laifi. To za mu ga a yau yadda a hukumance gwamnati za ta iya zuwa ta yayyanka guri ta baka, ko kuma ta yanki wani guri ta baka kai. To kuma wani dalili ya sa a nuna wa gwamnati to ai kuma wannan gurin da aka bawa ne al'ummar gari suna amfana da shi. Bari mu ba da misali. Misali kamar yadda muka tsinci kanmu cikin yanayin yanzu, sabanin baya. Da akwai gonaki wanda mun san akwai su, akwai hurumi, wato filaye, dazuzzukan da dabbobi na iya kiwo, makiyaya na kiwo, filaye ne wanda yake ka iya cewa mallakin gwamnati da sauransu. To in ya zanto an yayyanka an mai da su filaye, ko an yayyanka an mai da su gonaki, to dabbobi makiyaya ba inda za su kiwo da sauransu, an tsuke. To sai aka ce da hukuma a'a, wannan abin akwai al'umma da yawa suna amfana da shi. Yanzu in an ba wani kaza da kaza da kaza, to sai wannan hukuma sai ta ce to kai wani, saboda yanayi kaza yanzu an anshe wannan bayarwar da aka yi ma. To kana da dama ka ce to tunda an riga an bani, abban min na ji na bayar ni ma, ana na dawo da shi, amma a bar gurin da suna na dan ya zanto waƙafi, wannan abubuwan da al'umma za su amfana na samun lada, wannan kana da dama kai. To sai kuma hukuma sai ta ɗauko wani gurin sai ta baka, dan taima kyauta ta kwace ka ba da haɗin kai, bai kamata a kyale ka haka ba, sai a ɗauko wani gurin sai a baka. An gane wannan? To gwamnati tana da iko ta yanka filaye ta baka kyauta kuma ya bayu. Wannan haka yake, yayi daidai. Za mu karanta gashi a shari'a yanzu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani yankin guri ga wani bawan Allah. Daga baya sai wani ya zo ya ce mai Allah, ai wannan gurin kuma al'umma suna amfana da shi, suna kaza suna kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari a anshi, ma'ana kyautar da aka yi maka za a kwace ta yanzu, amma kuma cikin ruwan sanyi, ba da faɗa ba, kai ma za ka ba da haɗin kai ka bayar, sannan za a musanya ma da wani gurin. Ashe kullum abin da ake so hukuma, ya ka ce ga gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ko gwamnatin local government, kowanne mataki, ita hukuma abin da ake so ta kyautatawa al'umma, kowa ya ji daɗi, shine ma'anar gwamnati. Shi dama shugaban kowa ne, da haka mulki Allah yake ba da shi. To lokacin da Allah ya baka mulki din nan, ka yi ƙoƙari ka kyautatawa bayan Allah. In ka kyautata bayan Allah, za ka zanto abin kwatance, kuma kai ma zai daɗaɗa ma, musamman lokacin da ka gama mulki. Ba lallai bane in kana kan mulki ka gane wannan abin yana da amfani, ko na ji daɗi ko ban ji daɗi ba, amma in ka sauka sai ka ga ni fa ni gina guri kaza, ni ne titi kaza, ni na ɗauki matasa kaza karatu, ni na ciyar da kaza lokaci kaza. Abubuwan da ka aikata na alkhairi gaba ɗaya suna da yawa, kai kanka kana jin daɗi, kuma mutane suna jin daɗi. Duk ran da wata hukumar ta zo ta akasta aikinta, ma'ana aikinta ya zanto ba irin naka ba, sai kuma ya zanto an ce kai garawa ne. Wannan a demokuraɗiyya ke. To don haka a tsarin dokar ƙasa, constitution ya bawa shugaba dama ya ba da gida ko fili ko ya kwace. To haka a shari'a, filaye na gwamnati na da dama ta yanka ta sayar, gwamnati na da dama ta gina ta raba wa ma'aikata, gwamnati na da dama, ma'ana dai tunda aka ce nata ne, tana da dama ta yi abin da za ta yi shi. An fahimci wannan? To duk bayanan da ne in dai mun fahimce su,
to karatun mu zai zanto mai saukin fahimta. Wannan kuma zai ƙara taimakawa wajen gane ma hukumar land a tsara filaye da shauransu. Wannan zai taimaka maka gano abubuwa da yawa. In ba haka ba akwai abubuwan da zaka gano ba lalle bane ba shari'a shari'a ta yi bayanin su kai ba lalle bane ka gano haka. Amma yanzu in muka tsaya tsam a natse duk wannan bayanin da nayi to na fassara mana a takaice hadisan da zamu karanta da masalolin da zamu tattauna insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى باب اقطاع الانهار والعيون. الامام ابن ماجه الله ya mishi rama ya gafarta mishi yace babin da yazo na yayyanka filaye ko hanyar ruwa inda ruwa yake gudana kine yake tafiya, wato yayyanka filaye ko magudanar ruwa ko kuma gurin da ruwa yake kwanciya a iya yanka ba wani. Me yasa? Saboda wannan ruwan da yake amfana zai iya yin noma da shi. Wannan yanki sai ya zanto ila zuƙo ruwan yake yi ko kuma ruwan in yazo yana taruwa a gurin duk a matsayin fili yake ko a matsayin wannan yake. قال حدثنا محمد ابن أبي عمر العدني قال حدثنا فرج ابن سعيد ابن علقمة ابن سعيد بن أبيض بن حمال قال حدثني أمي ثابت ابن سعيد ابن أبيض بن حمال عن أبيه سعيد عن أبيه أبيض بن حمال أنه استقطع الملح الذي يقال له ملح سد مأرب. أنه شي wannan bawon Allah mai suna Abyad ibn Hammal istaqta'a ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka mai, shine ma'ana istaqta'a ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka mishi al-milh alladhi yuqalu lahu milhu saddil ma'rib. Wani gurin ruwa ne da yake taruwa ana cewa da gurin milhu saddil ma'rib, sunan gurin kenan. Ya yanka mai fili ko gurin ruwa daga wannan guri mai wannan suna, kamar ka ce daga kududdufin wane ko duk inda ruwa yake taruwa ko gonaki akwai sunan su bisa ga al'ada yadda yake. To sai yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka mai guri daga wani fili ko wata matattarar ruwa da ake ce mata milhu saddi ma'ribin faqta'ahu lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka mishi ya bashi. Thumma innal aqra bin habis at-tamimi, sannan al-aqra bin habis at-tamimi sai yazo a wata riwaya kuma al-Abbas bin Mirdas ne, al-Abbas ibn Mirdas a wata riwaya shine. To sai yazo da yazo ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai yazo wajen ma'aiki tsira da mutum Allah suka tabbata gare shi. Faqala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inni qad waradtu al-milha, ma'aikin Allah yau na gangaro, shine waradtu, walamma warada ma'a madayana, da ya gangaro to na gangaro nazo wannan guri matattarar ruwa da ake ce masa mil fil jahiliya. Tun lokacin jahiliya ake amfana da gurin. Wa huwa bi ardin laysa biha ma'un, shi wannan gurin guri ne fako, yana wani guri da ba shi da ruwa, nan kadai ne yake iya rike ruwa, duk yankin gaba ɗaya da shi ake amfana. Wa man waradahu akadahu, duk wanda yazo ko bakunta ko yazo wucewa ko bukata ta zo, anan yake ɗiban ruwa, ba inda ake ɗiban ruwa sai gurin. Wa huwa mislul ma'il iddi, shi wannan gurin ma'aikin Allah kwatankwacin ruwan ma'ul iddi ne. Al-idd shine ma'ul baqi, ruwan da yake wanzuwa. Ma'ana wannan kamar ruwan rijiya ne, baya daukewa, rani da damana akwai shi, al'umma da dama suna amfana da shi. To kaga yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji an bashi labari al'umma suna amfana da shi da yawa, an gane. Fastaqala shine istiqala, wato iqala shine me neman kwaci abinda na baka. Fastaqala sai ma'aiki ya nemi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abyad bin Hammal fi qadi'atihi, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nemi Abyad bin Hammal ya dawo mashi wannan abin da ya yanka mashi fil milh, a wannan yankin guri da ake ce mishi milh. Faqala, to iqala shine yanzu idan na ce wani na baka gida na guri kaza ko guri kaza, to sai wani dalili yazo naga in an sa musanya ma shebi, to sai in ce wani
dawo min da wannan abu, kai kuma sai ka ce to na dawo ma da shi. Haka sifar iqala take. Shine sai ya ce kada aqaltuka minhu ala an taj'alahu minni sadaqa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi iqala, ma'ana ne ya ansa din. Qala aqaltuka minhu, sai shi abyad ya ce mai Allah to na dawo maka din da shi, amma a bisa sharadi. Ala an taj'alahu minni sadaqatan, ma'aikin Allah tunda an riga an ban kuma amma an faɗa al'umma suna amfana da shi, tunda ni na fi son malada, to wannan gurin ni ma na dawo da shi din, a ba al'umma a bar shi ta amfana, amma a bar wannan gurin da sunana dan ya zanto min sadaqatul jariya. Duk ruwan da ake sha na diba tunda yanzu nawa ne, na kuma dawo da shi, to in samu lada. An gane? Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa minka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to naka ne, an ban ma wannan dama. Huwa minka sadaqatun, ya zanto sadaka a gare ka. Wa huwa mislul ma'il iddi, kuma zai zanto kwatankwacin ruwa da yake baka, ruwan da yake wanzuwa baya daukewa koyaushe, dan haka kullun ana diba kana samu. Man waradahu akadahu, duk wanda ya gangaro ya zo gurin zai diba ya sha, zai yi amfani da shi, kana da lada. Qala farjun wa huwa al-yawma ala dhalika. Farju mai riwaya yace a lokacin da yake bada labari yace har yau wannan gurin da nake baku labari yana nan akan wannan yanayin, an bar shi wakafi. Man waradahu akadahu, duk wanda ya gangaro zai diba. Qala fa qata lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ardan wa nakalan. To tunda an riga an mai kyauta kuma an ansa, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musanya mashi, sai ya yanka mashi wata gona wa nakalan da wani da gonan dabinai bil jurfi, a jurfi murad sunan guri ne, makanahu kwatankwacin matsayin wancan da aka ansa din shine makanahu, kwatankwacin wancan ko kuma a makofin wancan da aka ansa. Hina qalahu minhu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karba daga gurin sa. To an gane wannan, da haka an gano hukuma na da dama ta baka fili, kuma tana dama ta kwace, ta ce ta bata wannan bayarwar, kuma tana dama ta musanya ma da wani. Da haka kuma wannan ba laifi bane. An ji wannan mas'ala ko? Babun nahyi an bai ilma'i. To babun da yazo na an hana cinikin sai da ruwa, haka aka ce. Me ake nufi da sai da ruwa? In ba haka ba ana sai da fiwota, ana sai da ruwan gora, ana sai da ruwan da yake na jarka nan da ake dumamawa, ko ga mai sanyi ga mai zafi a makala a masallaci, wanda kake so ka danna, in na dumi ne gashi, na sanyi ne ya za'i. Abin da yake na'am, ko irin na reka, kaga na reka duk aka yi sun yi ne da reka, an yi dan a sayar. Okay, to yawa to shi kai kaji kai cewa na baro ko wanda ake shiga unguwa yayi daidai da na reka. Wai baka sani ba? Baka san shi ba? Za ka je. Ai nan garin ma akwai. To ni kuma ba shi nake nufi ba. Kai kalmar reka da kasa zan zo kansa. Kai to me nake nufi Jamilu? Ni me na faɗa? A ina ke sawa? A ofis, a banki, a masallaci. Nan yanzu masallacin nan sai a sa. Duk ran juma'a sai ga kofuna a jiki, sai ka danna, sai ka matsu, sai ka sha. Yau wato ni shi nake nufi, kai kuma sai ka kawo reka. An gane? To bari mu zo. Ruwa bai'ul ma, malamai sun kasa gida uku. Akwai ruwan kogi, da ruwan tafki, da dam, da ruwan da yake kwarara an yi ruwa ya wuce, wannan ba wanda yake da iko da shi, na kowa da kowa ne. Kogi wa zai ana kai ce kaka zo ka ɗiba? Babu. Duk wannan na kowa ne, yana amfana da shi. To a samu wani ya ce sai ka biya shi kuɗi, laifi ne. Amma ba shi ne fadalul ma'i a nan hadisin da za mu karanta ba. Nan na bada yadda malamai suka kasa gida uku. Kaso na biyu shine ruwan da ka je ka haƙa rijiya taka ce don amfaninka. Kana sha, kana shayar da dabbobi, kana kaiwa gidanka, kuma kana bar ruwan shukarka.
to haramun ne wannan ruwan da ya ragu shine fadlul ma, ragowar ruwan da ya ragu an hajaci ka gabarin bukatar ka kai ka sha ka ɗiba ka ba wa gidan ka ba dabbobi ka ba wa gona, to laifi ne kuma yanzu ka hana wani ya ɗiba sai ya biya kuɗi. To shi wannan hadisi yake nufi. Nawa kenan? Biyu. Na uku shine gurin da hirzi ne kamar kai wanda kake nufi, to wato kai ne ka je ka sa somo ko ka sa abin da ka sa ya zama kore ka ko kan ka sa kan famfuna, wannan akwai abin da kake amfani da shi ko dai a ja fetur ɗinka ko kayayyakin da sauransu kayi ne dan sana'a ka kai dama asalin ba ka da bukata a ciki kila sai dai ka ɗiba ka sha ko kai alwala, to kayi ne dan sana'a. Bambancin na ɗaya da na biyu ba irin wannan bane, to wannan babu laifi sai kai dan a zo a riƙa ɗiba ana sayowa ana biyan ka, dan in ba a yi wannan ba za a samu inda za a ɗebo ruwa ba. Tare da haka bai hana kuma gwamnati ta nata ba, na gwamnati kuma shi na unguwa ne yana nan mutane su ɗiba, wani ya ce ni ba zan je in ɗiba wancan wannan ɗin zan je in biya kuɗin ɗiba tunda ba wani tsawwalawa ake a kuɗin ba misali, to wannan babu laifi. Yanzu wanne aka hana? Wannan na biyun da na ɗayan. Shi na ɗaya dama wannan mafi yawa ma ai ba wanda zai hana ka, to amma in muƙaddara wani ya hana to yayi laifi. Na biyu shine wanne? Shine wanda kamar rijiya ce ka haƙa ta ko na abu dan amfanin kanka da dabbobinka da gidanka da sauransu kuma ka hana wani, to wannan an hana ka ce sai ya ba kuɗi, to wannan shine. Sai kuma nau'i na hudu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna ishtariku fi salasati, musulmai sun yi tarayya akan abubuwa guda uku, fil ma'i wan nari wal kala'i, a cikin ruwa zai iya ɗiba ka ɗiba duk mun yi tarayya da shi, kowa yana da haƙi. Wan nari ko wuta dan ba kamar yadda muka tattauna rana ita yau, wal kala'i ko hurmi, ciyawar da take bayan gari kusa da gonakinku fili ne wannan dabba ta kawo ɗaura dabba ta kiwo ka ɗaura taka, wannan duka babu komai. An gane? To babun nahi an bai ilma'i, babun da yazo na an hana sai da ragowar ruwan da ya wuce bukatar ka ce ba za ka bayar ba sai an biya, nayi bayani ke. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي المنهال سمعت إياس بن عبد المزني ورأى أناسا يبيعون الماء، يا غوس متاني سنة ciniki ruwa suna siwa. فقال لا تبيعوا الماء، يجي كوكو سيد روا. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يباع الماء، ناجي manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a sayar da ruwa. Kun gane irin ruwan da ake nufi. قال حدثنا علي بن محمد وإبراهيم ابن سعيد الجوهري قال حدثنا وكيع قال حدثنا ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع فضل الماء، أنزل الله صلى الله عليه وسلم يا هنا أسيد رجوع الروا. باب النهي عن منع فضل الماء ليمنع به الكلع، babin da ya zo na an hana ka hana ragowar ruwan da zai amfani ciyawa da burtali da filayen bayan gari dan dabbobi su amfana, to an hana kai ka hana ruwan ya zo ya malalo dan ciyawar ta girma ta koriya dabbobi su amfani da shi, to an hana ka hana haka. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع أحدكم كدت ينكو يهانا فضل ماء رغو الروا، وتروان دا كاتي بناكا كابا إيالنكا كابا دبوبي كايبا الروا كما كا روان نان الله نيكو قوة دشي كما كتي بذاك بذا سيكا كل كتي بذا ينفعين دشي با ليمنع به الكلع دنك هانا تياوة الكلع وشيني تياوة ديكي بتوا أباين غري أفيلي أهورمي inda ake amfani da shi. Na'am? Yawwa wala tabitul kala kwarai kuwa a riwayar Bukhari wanda ke gwada malami da kuma yanda ake amfana da shi da kuma wanda ba amfana da shi. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا عبدة بن سليمان عن حارثة عن عمرو عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يمنع مبني للمجهول لا كر أهنا ma'ana koma waye kar ya hana fadlul ma'i ragowar ruwa yace ba za a amfana da shi ba
wala yumna naqa'ul bi'ri, kar ka hana ragowar ruwan da ya zo na a rijiya gashi nan a zaune an ɗiba ruwan yana tabbugowa yana tsatsafowa ka ce ba za a amfani da shi ba, to an hana. Amma kai da kake zaune a wajen Nijar za ka gano amfanin ruwan, in ba ka wani zai ce to me yasa ma za a hana, amma kai yanzu za ka gano ai akwai dalili, musamman a yadda suke tafiya sai a ɗaura wa raƙumi igiya daga nan zuwa ƙarshen masallacin nan duk girmansa yana tafiya yana janyo wasaki. To kaji nan kusa ne haka za a ɗora ko yarinya ko yaro ta wata ta dukansa har ya ma saba shi raƙumin. Kaga irin hadisan da muke karantawa wanda suke gwada raƙuman da ake barwa da su sai mun je wajen Nijar da Agadez da wajen su Libya da abubuwan da yaka su ne za mu gan su aikatance, saboda mu mafi yawa nan ba mu da wannan. Sai kwanni su kuma wannan ba wani tausayi ne da su mafi yawan lokaci ba, saboda su jakuna suke loda al'amuran da in ka gani a kwanni sai kai kwalla. Ita ma kwannan Nijar ce. Babu shurbi min al-audiyati wa miqdari habsil ma'i, to wannan ma ku tsaya ku fahimce shi da kyau. Babin da ke magana game da shayar da ruwa min al-audiya, in an ce al-audiya fasalat taudiyatun bi qadariha fa hatamal as-sailu zabadan rabiya, shine fasalat audiyatun. Al-audiya jam'ul wadi, wato wannan hanyar magudada da ruwa yake wucewa ta wucewa, to audiya din jam'in ta ne. To babin da yazo na shayar da ruwa daga magudanar ruwa min al-audiyati, yawwa manabiti inda bishiya kuma take fitowa a hadisi. Wa miqdari habsil ma'i, da kuma gwargwadon iya ina ya kamata tsayar da ruwa. Rike kusa da rike makenge maka makenge ma na'am, rike kusa da ƙaurinka. A'a, kusa da ƙaurin farka ce je ka. To ai ba ta ne kai, hannunka ɗaya fa zaka sa. Ina hannunka na dama, rike rabin ƙaurinka haka, wannan haka, yawwa, kun ga inda ya rike rabin ƙauri, kun gani, an gani. To idan kana noman shikenan sun gani, in kana noman rani, kuna noman dabinai da inibi, kuna noman rani, to ruwa in ya tashi tawowa, misali ni gonakina suna sama, to idan ruwa ya taho ba zan saka gonakan take ƙasa ba, in dai ba irin na damuna ba. Na damuna da wannan dama za ga gonaki wata sama wata ƙasa, to wanda take sama dama in ruwa ya tashi ina zai gangaro ya ƙasa. To kai tunda shayarwa kuke, wanda suke noman rani sun san wannan na sama, to zaka tsare ruwan tukunna ya fara towa ya tsaya har daidai rabin ƙori inda na nuna muku, sai ya kai iya nan gurin. In ruwa ya kai iya nan, to ragowar sai ka sake shi, sai kai mai hanya, sai ya tafi gonan makocinka, shi ma haka sai ya tafi makocinsa, shi ma haka. Shine wa qadar hafsil ma'i, gwargwadon ina ya kamata in tsare ruwa ya tsaya a gona ta ya wadata, sannan in sakai ya je wajen wani. An gane da kyau. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عروة بن زبير عن عبد الله بن زبير أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. wannan hadisi mun karanta shi tun farkon littafin, hadisi ne 15 mun karanta shi a baya, bayanin bin wajibcin bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wajibcin bin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum kasama Zubair ibn Awwam, yayi husuma da shi da Zubair bin al-Awwam inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wajen ma'aiki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi, game da me fi shirajil harra. Shiraj mugudana, harra gurin da ruwa yake gangarawa mai duwatsu baƙaƙe. To sai ka ce shirajil harra shine me magudanar ruwan da duwatsu baƙaƙe ke kasanta, inda ruwa kawai kaga me zai rika gangarewa.
to shi Zubairu gonarsa tana sama shi kuma wannan mutumin gonarsa tana ƙasa to a ƙa'ida tunda dutse ne baƙaƙi irin wannan ka san Allah ya gaya mana wa minal jibali judadun bidun wa humurun muktalifan alwanuhu kadhalik kaga akwai jidadun akwai bidun akwai humurun nau'o'in duwatsu wajen nawa a cikin suratul fatir da Allah ya faɗa to anan sai shi tunda gonarsa na sama yana tsare ruwa allati yasquna bihan naqala wadda da ita suke shayar da dabinai faqala al-ansari sai balansari yace sarrihil ma'a yamurru ka saki ruwa ya wuce zuwa gona ta mana fa aba alai zubairu yaki tunda ya san ba haka da hukunci ba faktasama inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai suka yi husuma suka je hawa jama'a ki tsira da mace Allah su kara tabbata a gare shi faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ma ki tsira da mace Allah su kara tabbata a gare shi ce iskiya zubair kai zubairu ka shayar thumma arsilil ma'a ila jarika ka fara shayar da gonanka sannan sai ka saki ruwa zuwa makocinka hukunci yayi ko bai ba dama haka yake ne yanzu na ga muku fagadibal ansariyu sai wannan balansari sai fushi faqala ya rasulullah sai ce ya maikin Allah an kana ibn ammatika saboda dan gwagwanka ne shi yasa zaka yi haka fatalawwana wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sai fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta canza saboda me na'am kaga amsa mai kyau malam na'am ban ji ba a'a kai nauyi wannan yayi hukunci me yasa Jamil na faɗa ne maza na tare ko kace me shikenan na dauka wani zai ce saboda ya ce ya gaya mai cewa dan bafanka ne wannan ba shi bata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan amsa da Jamil ya faɗa kat ita ce amsa duka daya me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta canza ya fishi saboda yayi hukunci ya za a yi hukunci shi yasa ma aya falawa rabbikan ta zo hatta yi hakki muka ake magana ba akan magana wacce shi ba ruwan ma'aiki ya yafa wancan ba ma ta shike ba amma yaya za a yi hukunci kuma ka kiyarda da wannan hukunci kaga kamar ba a yi maka adalci ba an gane to shine to faqala ya rasulullah an kana ابن أمتك فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال يا زبير ما يكياي فشي يا za ina yi hukunci da shi ne daidai kuma kai yace Zubairu iski ka shayar da gonaka thumma ihbisil ma'a ka dare sannan ka tare ruwa hatta yarja ila al-jadri har sai ya koma ya je bangon gabar da yamma ko ina ma zai je bayan na ma yayi fishi kenan qala Zubairu wallahi inni la ahsibu hadhihi al-aya nadala fi dhalika sayyidina Zubair yace wallahi ina da yaqini da tabbacin wannan ayar Allah ya saukar da ita ne game da haka fala wa rabbika na rantsi da ubangijinka la yu'minuna ba za su yi cikakken imani ba hatta yuhaqqimu ka sai sun hukunta ka fi ma sun sanya ka kai ne mai hukunci fi ma shajara bainahum cikin abin da ya faru tsakaninsu thumma la yajidu fi anfusihim harajan sannan ba za su samu kaikai ko damuwa ba a karan kawunan su mimma qadaita cikin abin da ka hukunta wa yusallimu taslima sai sun sallama maka sallama قال حدثنا إبراهيم ابن منذر الحذامي قال حدثنا زكريا ابن منذر بن ثعلبة بن أبي مالك قال حدثني محمد بن عقبة ابن أبي مالك عن عمه ثعلبة بن أبي مالك قال قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في سيل محظور الأعلى فوق الأسفل من ذن الله صلى الله عليه وسلم yayi hukunci game da sailil mahzur shine magudanar ruwa sunan guri ne amma dai kawai yanzu bari ku ji sunan guri ne ma'ana magudanar ruwa sai ma yake hukunci al'a'la wanda gonarsa take tudu take sama fawqal asfal shine zai fara shayarwa sannan na ƙasa yasqil a'la ila al-ka'baini wanda yake sama zai shayar da shi ruwa zuwa idan kafa ma'ana yazo rabin kori thumma yursilu ila man huwa asfala minhu sannan sai ya saki ruwa zuwa wanda ke kasa da shi qala haddathana ahmad ibn abda
قال أنبأنا المغيرة بن عبد الرحمن قال حدثني أبي عن عمرو بن شعيب عن أبي عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في سيل محظور أن يمسك الروا حتى يبلغ الكعبين ثم يرسل الماء إن ruwan ya zanto idan iya wannan din kafa sai kuma a sikiro قال حدثنا أبو المغلس قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة عن إسحاق بن يحيى بن الوليد عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في شرب النقل من السيل من ذن الله صلى الله عليه وسلم ياي hukunci game da shayar da dabinai min as-saili daga magudanar ruwa hanyoyin ruwa annal a'la fal a'la na sama ma'ana na sama da na sama yashrabu qabla al-asfal shi ya kamata ya shayar da gonarsa kafin na ƙasa wa yutriku al-ma'u ila al-ka'bayn bar ruwa saman idan kafa thumma yursilu al-ma'a sai su ruwa ila al-asfal alladhi yali zuwa wanda ke ƙasarsa wa kadhalika shi ma haka wancan hatta tanqadi al-hawaidu har a gama gonakin da lambunan a shayar da su aw yafna al-ma'u ko ruwan in ya ƙare kaga ya nuna ba ruwan damuna bane zuƙo shi ake ko koro shi ake daga wani gurin babu ismatil ma'i babun da yazo ya ake rarraba ruwa da jigo ko da generator ko da me yake ya kamata muna yi inna wannan shikenan amma raba zamu raba ta me ta fuska yadda muke zuƙo ruwan ana tawo da shi ne ta hanya daya yanzu kamar abinda Audu Bakoyi Allah ya ji kansa ya mishi rahama ai lokacin da Audu Bakoyi yayi mutane ba sa so zagi ma suke ta yi amma waɗannan mutanen da ke Agalawa da Kasoyi Kura Karfi wani yankin Bunkure wani yanki daga yankin Rano aka tafi garin Malam duka amfana da suke yi yanzu tun daga nan kana wajen Karfi kana yana za ka ga gonakin da ba za ka ga gonakin da ba kuma kullum za ka ga gonakin da rani da damuna a me kore shar Audu Bakoyi wannan aiki to ai in ka kula in kana tafiya zaka tafi hanyar Zaria ai zaka ga an yi musu hanyar ruwa akwai hanyar ruwa da yake za tsallaba kama titi zaka koyaushe ruwan yana wutuwa to akwai hanyar da zaka zuƙi ruwan kai ta hanyoyin akwai inda za a sako ruwan gaba daya to akwai inda zaka jayeyo nan a jayeyo nan akwai tsarin da ake to irin wannan قال حدثنا إبراهيم ابن منذر الحذامي قال أنبأنا أبو الجعد عبد الرحمن ابن عبد الله عن كثير بن عبد الله بن عمرو ابن عوف المذني عن أبيه عن جده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبدأ بالكيل يوم وردها قد ضعيف جدا أما وي حديث يتي وي إن أنت شاهد دبوبي فأنا فار شاهد دواكي wai wasu malamai suka ce saboda rashin hakurin su wajen kishirwa to shi yasa sai a fara shayar da su kai duk ba za ka san wannan ba amma ka je riga da kauyuka ka gani shayar da dabbobi yadda ake shayar da shanu da jakuna da kaza yadda ake sai ma an tara ruwan tukunna ruwan ya taru sannan za a sako su sto za ga sun san hanya fa suna sauri da sun zo shurbal him haka za ga suna sha قال حدثنا العباس بن جعفر قال حدثنا موسى بن داود قال حدثنا محمد بن مسلم الطائفي عن عمرو بن دينار عن ابي شعثاء عن ابن عباس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل قسم قسم في الجاهليه wannan musulunci yana da adalci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wani rabo da aka yi a lokacin jahiliya aka ce ga al'adar da muke za mu saki ruwa mu raba shi nan bangaren sai amfani da shi nan bangaren sai amfani da shi a lokacin jahiliya fa huwa ala ma qusima yana nan kan hukuncin yadda aka raba a ci gaba da amfani da shi a haka da musulunci ya ga dama sai ya kwace me yasa saboda musulunci ya kalli wannan maslaha babu laifi a ciki wa kullu qasmin adrakahu al-islam fa huwa ala qasmi al-islam amma duk yankin da ba a raba ba musulunci ya riski gurin kuma yana da kyau a raba to yanzu wannan yana karkashin hukuncin musulunci shine zai tsara yadda za a raba wajen shayarwar da sakin ruwa babu harimil bi'iri babin da yazo na iyakoki ko iyakar rijiya ina ne iyakarta ina ne hududinta
iya ne abin nan menene iyaka haddi na larabci ne na Hausa ba ina so in faɗa ba iya faɗin ina ne mallaki rijiya ku gane da kyau nan gurin haka shine rijiya shine me shine rijiya da haka shine faɗin baki rijiyar ba yawwa to daga nan din nan inda shine rijiya zuwa nan misali tsawon alal akalla kafa yawwa kamar kafa nawa ya kamata daga wannan baki rijiyar zuwa gefen gurin daga ina daga dama daga hagu daga gaba daga baya kewayenta shine harimi iyakar gurin to shi wannan mai rijiyar duk ruwan da yake kwarara a rijiyar an ɗiba me yake yi gangarewa yake to in ya gangare ina yake zuwa iya wannan haddojin nashi to duk ciyawar da za ta fito kar ya hana wata dabba ta zo ta amfani da shi duk ruwan da zai dan kwanta ya taru ta wannan gefen haddin nashi kai ya hana wani ya zo ɗiba ko dabba ta zo ta sha kai kuma ba za ka zo daidai wannan gurin da ya je ka zo kai wani abu ba tsakanin tazarar baki rijiya da gurin ana ganewa to قال حدثنا الوليد بن عمرو بن سخير قال حدثنا محمد بن عبد الله بن مثنى وحول سند قال وحدثنا الحسن بن محمد بن صباح قال حدثنا عبد الوهاب بن عطاء قال حدثنا اسماعيل المكي عن الحسن عن عبد الله بن مغفل ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما يكي tsira da mun Allah su kara tabbata gare shi ce man hafara bi'ran wanda ya tona rijiya ya haƙa rijiya falahu 40 zira'an yana da zira'i 40 adanan limashiyatihi gurin kwanciyar dabbobinsa ya shayar da su zira'i 40 duk faɗin gurinsa ne ya shayar da dabbobinsa ruwan da ya kwanta gurin duk ciyawa ta fito dabbobinsa sai amfana amma hakan bai bayi kuma ya hana wasu amfana ba an gane me yasa baka san wannan ba saboda kai duk baka taso a yanki irin wannan ba shi yasa baka san rijiya ba tun da ka taso garin ku akwai kogi yanzu wanda ke nan garin ina wata rijiya za ta amfani shi ba dai ba sai dai kamar ku kai kana amfana da kogi to kawa kamar kai baka amfana da kogi yawwa to amma kuma bayan gidanka daga nan za a ga mai bishiyoyi kuma gurin yake kama da mai makwantar ruwa yadda gurin yake da kamar lambu to nau'in wannan idan bishiya ce ita ma za mu zo mu ji iya gindin bishiyar ko har resiyanta tunda ai ita bishiya haka take ta faɗi to idan ta faɗi ai kaga daga tushenta za a iya samun tsawon nan ma haka kaga faɗi nawa za ta kwasa yawwa قال حدثنا سهل بن أبي السجودي قال حدثنا سهل بن أبي السجودي قال حدثنا منصور بن صفير قال حدثنا ثابت بن محمد عن نافع عن أبي غالب عن نافع أبي غالب عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حريم البئر مد رشائها طب كل ده حديث ضعيف ne amma haka yake a iyakar wanda yake da rijiya ina ne iyakar faɗin rijiyarsa kun gane me nake nufi dai ba fa faɗin bakinta ai gashi nan a zahiri ana gani ma'ana da dama da hagu da kewayenta iya ina ne nashi sai manzo Allah sai ya ce iya tsawon igiyar iman to can ba zirai 40 aka ce ba to shi zaka fito da gugar sai ka makala ta aina a baki rijiya sai kai me yawwa ka gano kuwa to iya wannan duka naka ne ka gane dan haka duka wannan bangaren naka ne ai shi yasa ba za ka yi rijiya ba sai a ɗayan biyu ko dai gonarka
ko filin da gwamnati ta baka ko kuma filin da gwamnati bata amfana da shi ba, bata hana wani amfana da shi ba, ba ko mai shi, sai ka je can tattalin jeji ko cikin surkuin daji kai abinka, duk abin da kai wannan to wannan. قال حدثنا سهل ابن من شكو باب حريم الشجر، babin da yazo iya ina ne haddi hudud, iyakokin bishiya da kake da ita, ai za ga tushen ta gaba daya wata bai fi rugume ta ba, wata ma ne haka zai iya ritsa ta, amma kuma ganyenta yayi haka, to da wannan bishiyar wato iccen na sangalalin bishiyar za a amfani ko da faɗin reshenta to shi. قال حدثنا عبد ربه بن خالد النميري أبو المغلس قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال أخبرني إسحاق ابن يحيى بن الوليد عن عبادة بن سامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في النكلة من ذا الله صلى الله عليه وسلم يكونشي غمدا بشي الدبينو قايا ديا بشي الدبينو قايا ديا والنكلتين ko kuma dabino kwaya biyu wasalasati ko kuma guda uku lirrajuli fi nakli game da mutumin da yake kasan wani zaka iya samun sa dabinan sa daya wani biyu wani uku ko a tare ko kusa da kusa fayaktalifuna fi huquqi dhalika sai su sabani game da iyakokin haƙƙi na iya ina zai tsaya kai haƙƙin ka iya ina zai tsaya faqada sai hukunci anna likulli naklatin min ulaika min al-asfali shi duk dabinan wancan da dabinan wancan za a fara tun daga ƙasa mablaga jaridiha har zuwa faɗin tankarta ma'ana me yau wannan reshen ba haka yayi bai kwanta haka to wannan faɗin haka za a kewaye to naka ne nan ma naka ne nan ma naka ne. حريم لها شيني إياكتا قال حدثنا سهل بن أبي سجدي قال حدثنا منصور بن سقير قال حدثنا ثابت بن محمد العبدي عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حريم النكلة مد جريدها كاغا مد tsawon fadin ressan bishiyar babu man ba qaran amma wannan hadisan ko da dai hasanai ne to ya za'i da su makaranta sai mu tattauna da ku to shikenan wa alaikum salam na'am eh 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 ban gane ba kace in bishiya a gona take zai cire wannan tashi ce to ba wannan kake magana ba misali ka ba sai ka zo kace saboda al'adar bishiya in dai akwai ta za ga dawo gurin shararau take yi ba ta yin manyan kawuna ko wani abu an gane sai ka ce to amma a iyaka take tsakiyar iyaka ko gefen iyaka tsakaninsa da gonan wani zai batta saboda me amma tashi ce a bangaren gonarsa take ai shi ne ce tashi ce a bangaren gonarsa take ko kuma ta wancan makocin ne a gonarsa take to in makocinsa ya kawo ƙara ainihin yadda na san iyayenmu suna yi idan gona tana da ƙatuwan ko bishiyar mangwaro ko ta wannan abar ɗorawa ita ce tafi girma sai su me sai su barkono da albasa dama in dai amfani mai tsawo ne a ƙarƙashin bishiya ai ba zai ba in ka ga yayi sa aka ci to sai su barkono ko albasa saboda su gajeru ne ko wake
wannan inuwar ba zai cutar da ita ba. To abin da suka yarjejeniya tsakanin su babu laifi, ma'ana shi makocin ya yarda, amma in kaga yana cutuwa zaka iya cewa na kana cutuwa zan cire wannan bishiyar, shikenan maslaha ce tsakanin su. Sai dai in makocin yana cutuwa ya ce yana cutuwa to sai a faɗa, sai ya gaya wannan sai ya cire, in bai cire ba kuma yana da laifi. Wai babu man ba a aqaran, wai babun da ya zo na wanda ya sai da floti fili, walam yaj'al thamanahu fi mithlihi, kuma bai kudin da ya so bai sanya su a kwatankwacin abin da ya so ba. Me ya sayar? Fili. Me zai saya? Fili ko? To sai ya sai da fili sai ya ki sayan fili. Ba gane ba? To shi ai shi yasa ta ban ji ba. Yawa ga na biyu, ka ce filinsa ya saye zai aurar da yarsa don bukata ne, sai dakta ya ce a'a kasuwa ya shiga da kuɗin ya juya, to da naka da nashi wanne za ku ɗauka? A'a, sai aka ce walam yaj'al to a haka babun kowanne zai iya shiga, amma a hadisin na dakta za a ɗauka, za ka gano me yasa na ce walam yaj'al thamanahu fi mislihi, bai sanya wannan kuɗin filin a kwatankwacin wani filin ya je ya sai wani filin ba, in ya so sai ya amfani da rarar ba. An gane? To bari mu karanta hadisin ka gano me nake nufi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عبد الملك بن أمير عن سعيد بن هريس قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من باع دارا wanda ya sai da gida aw aqaran ko fili falam yaj'al thamanahu fi mislihi, bai sanya kudin kwatankwacin kudin ya mai da su cikin sana'a sayan wani filin irin wannan filin da ya sai ba, ma'ana fili in gida ne ka sai wani gidan ragowar kudin sai ka amfana da su ba, kana kamina ya dace Allah ya baraka fihi, Allah ba zai sanya wa abin da ya ce ya je yayi da kudin albarka ba. To na me? Na kasuwanci kenan, ya nuna juya. Dama shi wannan ai bab ɗaya yau kuɗi, shi ba ma juya ba, shi wannan babin naka ai mai sauƙi ne. Wancan da ya faɗa na cewa wanda ya sa kuɗin a kasuwa da niyyar me ya juya, to sai aka ce ba za a sa kuɗin albarka ba. To قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم بن مهاجر عن عبد الملك بن أمير عن عمرو بن حريث عن أبيه سعيد بن هريس عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. قال حدثنا هشام بن عمار وعمرو بن رافع قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا أبو مالك النكعي عن يونس بن ميمون عن أبيه عبيدة بن حذيفة عن أبيه حذيفة بن اليماني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من باع دارا wanda ya sai da gida walam yaj'al thamanaha fi misliha, bai sanya kudin a kwatankwacin sayan gida kwatankwacin gidan da ya sai ba, ma'ana kwatankwaci ta fuskar gida, ka sayar da gida ka sai gida, ragowar kudin ka amfani da su, ka sayar da fili ka sai fili, ragowar kudin ka amfani da su, lam yubarak lahu fiha, ba za a sanya mashi albarka a cikin su ba. To wannan hadisai ne hasanai, kuma al-Imam Ibn Majah ya infiradi da su, ko da dai bayan su akwai hada akiri kitabin rahun wa ila kitabi shufa'a, bayan shi akwai wasu malaman kamar su al-Imam al-Baihaqi, shi yasa ai hadisin a isnadin sa yana da rauni, amma yana da mutaba'at, yana da mutaba'a, dan haka hadisi ne hasani. Anan abin da ake nufi ba dole bane ba, ana nufin idan ka sayar da gida, in ka sai wani gidan to za ka amfani gidan, ka sai da gida kuma har yanzu baka rabu da gidan ba, a gefe guda kuma ka yi me, ka amfani da kuɗi. Kamar wani bawan Allah da yana da gidansa, yana amfanuwa da gidan inda yana ciki, kuma yana aiki, daga baya a wajen aiki ya samu matsala, kai kuɗi suka narke mai ma ya shiga damuwa, ya zo ya sai da wannan gidan da ke ciki. Ni ya shawarta, nake ce mai yanzu ya za a yi ka sai da wannan gidan, ashe a gefe guda ko mu za mu sai gidan,
ni kuma nake ta faɗa mai ashe wanda zai sai gidan kuma uba ne a gurina. Saboda haka na ce ni dai a shawara ta yace ai akwai wani gidan, wannan gidan in na sai da shi to zan sai wani gidan mun yi cinikin sa ma, yanzu zan biya wannan kuɗin kuma in samu rarar kuɗi masu yawan da zan yi kaza. To kaga kamar wannan misali an gane. To na'am na janye ne akan ya faɗi wannan a karatu sai ya zo ya janye. Na'am ka gani ko yau shine. Saboda haka ai musamman masalolin da malamai suka kawo akan wannan abubuwa ne masu yawa kwarai da gaske akai. Shi yasa janyo shi mutane kam sai su shiga damuwa, su shiga rudani da yawa. Abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.